fitan mun daga mota. Ba zan fita ba. Na ce ki fitan mun daga mota. Ƙarya ne, motar mu dai. Ta ya kai ta zama motar mu? Da kuɗi na siya. Kuma na ɗauko ki a cikin mota ta kuma ki zo kina taɓata min rai? Ai ba ci gaba yanzu ba sai an yi auren. Kin ga Fati, na san wannan ba halinki bane. Faɗa min in ji, menene ya faru? Kai ma kafi ne sai. Okay, to yanzu na gane inda matsalar ki take. Madarar victory ce da ban siya miki ba ko? To yanzu na siyo miki katan guda ma. Ki je ki tasha. Ga ta nan. Duka ni kadai. Ba fa ke kadai kike jin dadin madaran nan ba. Ni ma muddin ban sha ta ba na samun nutsuwa. Za ku iya samun madarar victory a manya-manya da ƙananan shagunan mu da ke fadin Najeriya. Ko ku garzaya ɗaya daga cikin reshinan kamfanin mu da ke number 21 gidan na Gwaggo Bello Dandago da ke kasuwar Singa. Ko ku tuntuɓi kamfanin mu na UH International and Sons Limited da ke lamba 5 Rumawa Iskeli Road Dawakin Dakata Industrial Area Kano State Nigeria. Muna ba da sari sannan mu ɗauki kayan ka mu kai ma duk inda kake so a fadin Najeriya. Yara da manya kowa yana shan madaran victory domin tana ƙara ƙarfin ƙashi da ƙarfin gani. Madaran victory farin cikin iyali a koda yaushe ita nake so. Victory Creamer duniyar daɗi.